mota ta faɗi da kai da wannan abun a wayanka ya yi da kai. Idan kana kan mashin ko kana kafa mota ta kwace ta kaɗe ka wannan abun na cikin wayanka ka sauke malam ya yi da kai ya yi da kai ya yi da kai. Ya yi da kai da irin waɗannan musulmi. To bal ma a ce a waya ne za ka shiga ɗakin Allah da shi, za ka ɗauki alƙur'ani da shi. Addini ba za mu taɓa ribatarsa ba har sai mun yi shi yadda Ubangiji ya sharanta. Duk 'ya'yan da ka haifa kar ka bar wata ta shiga wuta. Cewa ka tsare kanka da iyalanka daga wuta ma'anansa shine in an kama su za a sa su a wuta ka je ka tsaya ka ce ba da a wuce da su ba. Ka tsare su daga wuta shine ka tsare musu addini, ka tsare mu 'ya'yanka addini, ka musu tarbiyya ta imani, ka yi musu tarbiyya ta aƙida mai kyau, ka yi musu tarbiyya da rayuwarsu za ta inganta a nan ta inganta bayan haduwarsu da Allah. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba, dole ɗan har sai ya tsaye da sallah. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba sai ka tsare ɗanka daga ƙarya da munafirci. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba sai ka tsare ɗanka daga miyagun ayyuka. To yau matsalar da muke ciki, uban ma bai gama da kanshi ba balle 'ya'yansa, uwar ma bata gama da kanta ba balle 'ya'yanta. Doktor, matar da har yanzu ba a daina ce mata ki tashi ki yi sallah ba, yaushe wannan matan za ta koya ma ɗanta sallah? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Matar da har yanzu ba a bar rigima da ita akan sallah ba, aka ce wannan ita ce uwar 'ya'yanka, ai ta kunna muku danja a cikin gida. Matar da har yanzu ba ta bar ɗauke-ɗauke ba, za ta iya ɗiban abincin gidan ta aika makwabta ta sayar, wannan matan ta isa ta hana 'ya'yanta sata? Matar da za ta zauna da 'ya'yanta ta shirya musu ƙaryan da da su yi wa babansu, wannan matan za ta iya hana 'ya'yanta yin ƙarya? Kasan wata za ta zo tana bayani ma 'ya'yanta wa mai gidanta, ɗazu abu kaza ya faru, an yi kaza. Lokacin da take wannan bayanin 'ya'yanta da suke gefe suke zaune sun san ƙarya mama take yi wa baba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu wannan matan za ta iya ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya ɗan wutan? Matar da za ta kira ɗanta a ɗaki ko ita ta ce ka je ka gaya wa babanka kaza kuma ƙarya ne, an jima za ta ajiye yaron nan ta ce mishi mai ƙarya ɗan wuta ne? Ba zai yiwu ba. Mai gidan da har yanzu bayi fita sallar jam'i shine zai kama miki hannun 'ya'ya ya kai su aljanna? Kafar da bata kai ka masallaci ba, a tunaninka wannan kafan za ta kai ka aljanna? Kafar da bata kai ka masallaci ba, wannan kafan za ta kai ka aljanna? To ubansu ma tukunna bai dore da zuwa masallaci ba, balle 'ya'yan da aka bashi amana. Bai damu ba idan harkan ofis ne ya je ya ɗebo haramun ya ɗiɗɗiga ma yaran nan. Haka ne, wani kori ga kaga ɗan siyasa wallahi da kuɗin haramun zai mishi ɗinki. A biya musu kuɗin makaranta da haramun, a ciyar da su da haramun, a tufatar da su da haramun, a haka da su girma. Ya rike amana da aka bashi? Bai rike amana ba. Ya ci amana su. Ko tinkiyarka ba karamin kasada ba ne ka ciyar da ita haramun ko ka batta ta je ta ci haramun, balle ɗan da ka haifa. Tinkiya, in kana da tinkiya, in dai ka bar tinkiyar
tana shiga makwabta tana ci musu abincinsu, wannan tinkiyar za ta kai ka wuta, balle ɗanka. To ɗankan kuma ba shi ya ci haramun ɗin ba, kai ka je ka ciyo haramun ɗin ka zo ka kawo mishi gida, ka ci amanarsa ko baka ci ba? Shi yasa matsalar mun gagara mu fahimci rayuwa. Ita rayuwa mutumin da yake so ya zauna lafiya ya yi nasara yana rayuwa ne gwargwadon matsayin da ubangiji ya ajiye shi. Idan kana so ka zauna lafiya a rayuwa, ka yi rayuwa daidai da matsayinka. Idan mace ce, ka dubi daidai ruwa daidai gari, wadda za ku gudu tare ku tsira tare. Kar ka je ka yayubo abinda ba za ka fita ba. Jama'a mun fahimta, kar ka je ka ɗebo rigimar matar aure ba rigimar ka bace kai kaɗai, rigimar ƴaƴanka ya shiga ciki. Idan mace ta maka to ba a gama ba, kuma sai ka yi nazari ta yi ma ƴaƴanka. Kai ta maka to amma kuma ta dace a ce ita ce uwar yaran da za ka haifa. Idan ke ya miki an ji ya miki, Allah ya saka da alkhairi, amma wannan ya kamata a ce shine uban ƴaƴanki. Jama'a mun fahimta? To amma matsalar mu shine mutum ba zai tsaya a inda zai yi nasara, sai ya duba wani kala ya je ya yi ta lissafin waɗansu qualities. Haka ne, sai an zo. Haka ne, ita rayuwa da ka ganta, duk abin da ka cire shi a lissafinka yana wucewa. Duk abin da ka fidda shi, in ka kwallafa ma ranka abin da baka da halinsa, shine kake shiga fitina. Yanzu kai baka jin mutanen mu'arrama, sai ka ji mutum yana cewa shi idan gari ya waye, in ba dumame ya samu ya ci ba, bai jin daɗi. Yanayi ne fa mana, ya cire ma kansa karyawa da kaza da kwai ne, shi yasa kawai dumamin sai ya zama mishi daidai. Jama'an mun fahimta. Da yawa wadda suke faɗan wannan, ba duka ba, da yawa yanayi ne. To shi dai ya cire ma kansa zai karya da kwai da ti, ya san ba zai yiwu ba, to sai ya zero in mind ɗinsa kawai, sai kuma dumamin sai ya zama daidai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu kai da kake magana, ai kana ganin indiyawa ko a tv ko a mafarki. Ka taɓa mafarkin ka aure indiya? Saboda ka san kawai abu ne kawai ba zai yi maka ba. To da ka haƙura baka zauna lafiya ba. Ba ka ganin larabawa? Ka taɓa mafarkin ka aure ba larabiya? Saboda baka sa a ranka ba, kuma baya cikin damuwanka ya ka aure ba larabiya. To wannan din ma in ka cire zai dawo normal. Ka auri daidai da wadda za ku je tudun mun tsira. Duk wancan kala-kalan da kake lissafi in ka cire shi yasa matukar mutum bai gamsu da abin da ubangiji ya mishi ba zai taba zama lafiya ba. Annabi ya ce warba bima kasama Allahu lak takun agnan nas. Ka yarda da kason da Allah ya baka, sai ka fi kowa wadata. Amma in ka kwallafa ranka akan abin da baka da shi, to za ka shiga wahala. Ganan mutane muna gani, doctor, mutum zai mallaki fili yana gidan haya, yana cikin kunci, yana cikin takaici da walakanci, yana da fili, amma yana jira sai ya yi samu kuɗi, ya yi blok ɗin siminti, ya yi kaza tukunne ya gina gidan, wadda in zai buga blok ɗin ƙasa a abin da yake samu a wata 3 sai shiga gidansa. Yanzu ka isa ka kirga adadin gidajen ƙasa a anguwan nan wadda tun da aka haife ka haka ka same su kuma ana rayuwa a cikin su? To abin da baka da ƙarfinsa dole sai ka yi shi. Idan ka samu hali ba sai ka buge kai wadda kake so ba. To amma mutum sai ya sa ma kansa wani abu a rayuwarsa kwata-kwata ba shi da hanyar 40,000, amma a plan ɗinsa yana da plan ɗin gidan miliyan 10, kuma in an je tona foundation haka za a zana. Gashi ba a bar mai walakanci a gidan haya ba. Inda zai je ya sauke jar ƙasa tifa 2 ya buga blok ɗin ƙasa, sai ya gina ɗakunan da zai shiga. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa kaga iyayenmu suka zauna lafiya.
saboda ka yanzu mutum sai ya yi ginin ya yi linta sai ya shekara 5 har lokacin sayarwa ya zo bai rube ba, saboda bayi da hanya. In kana da hanya, in gidan sama kai hawa 10 ya halatta, tunda ai kudinka ne, gidanka ne. To amma in baka da hali, me zai sa ba za ka yi rayuwa daidai da matsayinka ba? Jama'a mun fahimta? To yana daga cikin abin da ke wahalar da mutane. To wadda ka ji ya ce shi in bai samu dawame ba bai jin daɗin nan, ya yadda da yanayi ne, ya yadda da yanayin ne, kuma ya yi kyau, ya dace. Jama'a mun fahimta? Saboda ka uwa ta gari a gidanka ita ce ribar gidan, ko ka gane ko baka gane ba. Miji na gari, uba na kwarai ma 'ya'yanki shine mafita a rayuwarki. Karki dora ma kanki wani ɗawainiyan ƙarya. Duk abin da 'yan matan nan suke wahalar da kansu suke, a sai mai mota, sai kaza sai kaza. Kuma inda zaka ga jarraba wanda suka shiga, dokto ka dinga bibiyar su. Duk wacce ta je ta aure mai motar, yana da wahala ko anguwa a kai ta a motar, ka dinga kallon su. To don Allah, idan kin aure mai mota, an ji mijinki mai mota ne, mai mota ne, amma kullum kina yawo a keke napep, ke motan wace tsiya ta kulla miki? Mamanki in ta zo gidan ba da a mai da ita a mota ba, yarki in ta zo ba da a kai ta a mota ba, ke in da ki tafi asibiti ba da a kai ki a mota ba, ke in don motan kika aure shi, me amfanin wannan motar? Babu. Ki duba miji na gari, wallahi ko ice zai kasa ya sayar, Allah shi yake wadatawa, Allah shi yake wadatawa. Ka dubi mace ta gari, ka dubi mace ta gari, idan addinin ta da tarbiyyanta yayi, ka yi haƙuri da abin da babu. Haka ne, haka ne. To amma matukar baka yadda da haka ba, kuma da ka yadda da wahala. Matar da za ta ce maka, ni in ka sake nima akwai mai aure na, kai ka yi sa'an aure? Ai ka aure wahala, ka aure wahala. To in ka aure kyakkyawan, ka aure kyakkyawan, amma kyakkyawan ba ta maka biyayya, me amfanin kyakkyawan? Saboda haka daga cikin hanyar tsayar tasda 'ya'yanmu daga wuta shine mu gyara, mu kyautata. Iyaye maza da iyaye mata sai mun dukufa akan aikin alkhairi kafin mu iya dora iyalanmu akan aikin alkhairi. Sai mun tsaya akan aikin alkhairi. Ba zai yiwu kai mutumin banza ka ce kuma za ka kyankyashi mutumin kirki ba. Ba zai yiwu ke mutumiyar banza ki ce za ki kyankyashi nagari ba. Ba zai yiwu ba. Ki gyara, shi ma ya gyara. Gida sai a zo a sake ɗaukan miƙati, to kuma sai a gyara duk abin da za a gyara. Jama'a mun fahimta? Idan ba mu yi haka ba, Allah ya ce akwai wata wuta ta masifa a gaba gare mu. Akwai wata wuta ta masifa. Kullum ka dinga kwana da haka, ko cikin dare ka tashi kana sallah. Idan ka tuna 'ya'yanka, kai aje ka kyautata, to shi wannan yaron ya da a yi shi ya kyautata, ya da a yi. Ashe kaga sai an haɗa hannu tsakanin uwa da uba, sai an haɗa hannu tsakanin uwa da uba, tukunna sai a gudu tare, sai a tsira tare. Saboda haka hanya mafi sauki na kare matsayinmu daga wannan azaba da Ubangiji ya ambata, na tsare kanmu da iyalanmu daga wuta, shine mu iyaye mu zama na ƙware don Allah. Mu iyaye mu zama na ƙware. Wannan hanya ta nagarta mu ɗora 'ya'yanmu a kai, kuma mu nemi taimakon Allah akan haka. Jama'a mun fahimta? Waɗanda ba su shiga ajin ba tukunna, ko kuma ku ɗauki mikati kafin ku shiga. Ku ɗauki mikati. Allah ya samu dace.